wa yake da kwarewa a gare shi babu kazawa, wa yake bisa mulki wa'adansa bai karewa, wa yake kuma raye ruhinsa baya macewa. Jalla Allah kenan shi ya kamata mai bautawa, rabbi kara salati kusa rasul manzon baiwa. Dan gatan Allah angon Khadija wanda muke ta so.
su da aiki sai fushi Bauchi muna babban gida. sun bata zumuncin yan uwa don ransu akwai kullalliya Fito mu batar gaskiya. sai M.A da Faruk Mustapha Yan Bauchi mu kyale yan yare ƙuri'ar mu a dogon tsintsiya. in har baka tafiyan su to haushin ka suke ji ka ji fa Fito mu batar gaskiya. kallon ka suke tamkar da kai kana musu mulki sai kwafa Sai M.A da Faruk Mustapha. lallai zakuwa kan sun zaku tamkar da fizarin yayyafa Bauchi muna babban gida. Allah ke yi ku sanar da su su takaita da wannan dagiya Fito mu batar gaskiya. sai M.A da Faruk Mustapha Bauchi mu kyale yan yare ƙuri'ar mu a dogon tsintsiya. rogo ku mun ga kalar rawar ku ku bar mu taka rawar wani Fito mu batar gaskiya. yara ba su gane kansu ba balle su yi kiwon dan wani Sai M.A da Faruk Mustapha. mun zo mu da dattawan kware kun ji kuma kana kun gani Bauchi muna babban gida. yan bauchi ku kawo sabulu ku jira mu biya muku kwalliya Fito mu batar gaskiya. sai M.A da Faruk Mustapha Bauchi mu kyale yan yare ƙuri'ar mu a dogon tsintsiya. M.A Alkhairi ne, gwamna zai maimaita. Hannayen karɓa suke bayarwa in Allah ya so. Sai yayi bana M.A sai yayi. insha Allah